Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma a episode na gaba a yi sauraro lafiya. Kishiran sai ce ya yadda, daga nan sai wa'innan aljanu suka tabbatar da cewa Kishiran ba wani mugu ba ne ko kuma wani bako da yake so ya zo ya kawo musu ta'addanci ko kuma ya musu ɓanna. Sai suka saki jikinsu da Kishiran, suka fara tattaunawa tsakaninsu da Kishiran. Daga bisani bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai suka kawo Kishiran macijin da yake buƙata. Suka ce to gashi, amma ka riƙe mana alƙawari. Kada ka manta da alƙawarin da muka yi da kai. Kishiran ya ce, kar ku damu, ai babu matsala. Ai ni mutumi ne mai riƙon amana, kar ku damu da wannan matsalar. Sai ya ce a ransa, ni dai babu wani alƙawari da zan muku, kuma ba zan riƙe muku wani alƙawari ba, mutanen banza mutanen yofi. Kuma ma ni da ba musulmi ba, ai su ne suke riƙe alƙawari da muhimmanci. Ni babu ruwana da wani alƙawari, ina dai jin ƴan uwana musulmai suna cewa alƙawari yana da muhimmanci a addinin musulunci, amma ni tunda ba musulmi ba ne sai me? Ai gaskiya babu wani alƙawari. Ba jima ba Kishiran ya bi wannan tsukakken rami ya koma inda ya fito. Kana ya sami kansa a bakin ƙofar wannan rami. Sai ya daka tsalle ya fito daga wannan rami, sannan ya kuma murza yatsunsa. Sai hasken zumura ya tartsatsi sai Kishiran ya jujjuya wannan haske yana juya shi har Kishiran ya zama babba. Bai wata ba sai ya shige wannan duniya ta sabatacciya ya falfala da gudu. Yana ta gudu a wannan duniya yana gudu zai koma ganin su Zairiyana. Har ya kusa kaiwa ganin su Zairiyana sai ya tuna fa ya bar wannan doki. Sai ya koma baya kuma. Yana zuwa inda ya tirke wannan doki sai ya tar da karnuka sun kewaye wannan doki suna ƙoƙarin kashe sa. Suna ɗan shakku amma ba sa so su danno domin doki kada ya harbe su. Sun kewaye shi dai suna ta haushi, suna ta gurnani, yawu yana ɗiga daga bakin wasu daga cikinsu. Suna ganin Kishiran sai suka taso masa, da ya ga da cizo da haushi. Kishiran ya kacaccala su cikin ƙanƙanin lokaci, duk suka mutu. Daga bisani yake kima wannan doki ya shigar da shi ɓatacciyar duniya ya falfala da shi a guje. Sai da ya kusa zuwa dab da ƙauyen su Zairiyana sai ya tsaya. Ya kuma ajiye wannan doki, sannan kuma ya rikida ya dawo wannan kyakkyawan mata mai suna Rukunana. Sai ya ɗane kan dokin nan ya ta sukuwa har ya isa daidai rumfar wannan mutumin. Lokacin da ya isa yamma ta yi ma dare ya kusa, sai ya gaya wannan mutumi ya ce gashi nan na kawo maka wannan maciji. Me hikima Zariri ya dubi wannan maciji ya ce lallai tabbas wannan shine macijin. To kawo bani. Sai Kishiran wato Rukunana ya miƙa masa wannan maciji. Karɓan macijin nan ke da wuya a hannun Kishiran, sai mai hikima Zariri ya zaro wata wuƙa. Da ya zaro ta sai yanke wannan maciji kai. Da yanke wannan maciji kai ya ɓara bakin macijin nan sai ya cire haƙwara guda biyu daga bakin wannan maciji. Kana ya wata tsaga a bayan idan wannan maciji ya bulluko wani abu mai ɗan wani ƙullutu. Sai ya ce da Kishiran, kaga wannan shine gidan dafin. Idan muka matse wannan shine za mu samu dafin wannan macijin. Da shi za mu yi amfani mu haɗa da jininsa sai mu haɗa wannan magani. Sai kuma amfani da wuƙarsa sai tsaga mai tsawo a jikin wannan maciji sai ya sami fatar sai ya saɓule. Sai ya ce kaga wannan fatar kaga ma ya amfani da ita. Sai ya ɓare cikin macijin. Da ya ɓare cikin macijin sai ya ciro hantar wannan maciji. Sai ya kalli Kishiran ya ce wannan ita ce hantar. Kuma tana ɗaya daga cikin sashen da ya fi kowanne ɗebo jini a cikin dabba. Saboda haka ita ma za mu yi amfani da ita sosai. Sai ya ɗauki hantar nan ya ɗan gutsira kaɗan da wuƙarsa. Sai ya fito da wani turmi ɗan ƙarami ya saka ya daddaka a ciki. Da ya daddaka da jinjinin da komai sai ya ɗiga wannan dafi a ciki sai ya gauraya. Sai ya ɗauko tukunya ya zuba wannan hanta a ciki. Daga nan sai ya saka wasu itatuwa sai ya zuba ruwa sai ya tafasa wannan hanta da wannan itatuwa. Da wannan hanta ta dahu sosai da wa'innan itatuwa sai ya kalli Kishiran ya ce to. Ya ce da farko wannan dafi da ka ga na gauraya shi da jinin jikin hantan nan shi daban za ka yi amfani da shi. Ma'ana ba za ka ɗauki wannan dafi ba ka juye shi gaba ɗaya cikin wannan ruwan magani da zan baki. Abin da ake so duk sanda za ka yi amfani da wannan ruwan magani sai ka ɗauko wannan dafi ka ɗiga a ciki sai ka gauraya sannan sai a amfani da shi. Ma'ana dai abin nufi abin da nake so yanzu da ke shine ki je ki samu Zairiyana. Wannan ruwan magani da na dafa wato hantan nan da wannan itatuwa
shi za ki ɗan ɗibi ruwan sai ki ɗiga wannan dafi mai gauraye da jinin nan a ciki. Idan kika ɗiga sai ki shashafa mata a jiki. Ki shashafa mata a jiki, kar ki sake ki gauraye komai da komai wai dan abubuwa su zo miki da sauki. A'a, kake yaka, ke dai kawai ki abin da na ce miki. Daga bisani mai hikima Zariri ya ɗauki wannan maciji ya kacaccala shi, sai ya kulle ba Kishan ya ce wannan naman macijin kuma in ta fara samun lafiya sai a dafa an gabata tana ci, zai taimaka mata wani warwarewa. To yanzu in maza ki je ki abin da na ce miki. Kaki sanya fa ki sauri domin ranta yana cikin mawuyacin hali, za ta iya mutuwa ma. Sai Kishiran wato Rukunana ya ce to babu matsala mai hikima Zariri. Ya karɓi wa'annan kaya yana tafiya simil yana sauri. Yadda ka san dai da gaske shi dama mutum ne mara sauri. Yayi ba saje ya saje tsaf da siffar Rukunana. Tun mai hikima Zariri yana hangosa yana tafiya daga nesa har ya daina hangosa. Domin Kishiran ya sauri sai samu kwanan wani gida ya laɓe. Ya waiga ya duba ya ga babu kowa babu mai kallon sa, sai murza yatsunsa suka yi ƙara, sai hasken zumura ya bayyana, sai ya rikida ya koma tsuntsu. Ya yi haka ne ba don komai ba domin ya sauri ya isa inda yake so ya je. Domin ya kula matuƙar ya tsaya yana sauri yana wayan cewa to za a iya samun matsala gaskiya. Sai karkaɗa fukafikinsa ya bubbuga su ya tashi ya yi sama ya luluka, sannan ya ci gaba da bubbuga fukafikinsa har ya hango gidajen su Zairiyana. To dama a bayan gidan su Zairiyana akwai wata bishiya, sai ya dira akan wannan bishiya. Sai ya shige cikin ganyen wannan bishiya sai ya rikida ya dawo Kishiran, sannan ya koma rikida sai ya dawo Rukunana sai ya duro. Duka yana yi yana tabbatawa cewa babu wanda yake ganinsa. Don magarba ya fara lulluɓe hasken ranar yamma. Yara suna kewayawa suna wasa a filin makwabtakansu Zairiyana. Yanayi da ya gaura da ɗan kamanni na hazo ya lullube wannan gari. Shimfiɗaɗɗiyar iska mai laushi tana kaiwa tana komowa. Sai Kishan ya bubbuga ƙofar wannan gida yana ku buɗe. Yaran Zairiyana suka yi sauri suka buɗe. Sai Kishan ya shigo ya tarar da Zairiyana a baje, har yanzu a sume bata farfado ba, wasu daga cikin yaran ma suna kuka. Sai ce ku gafara, ya sauri ya ɗan ɗebo wannan magani. Da zai shafa mata da kansa, sai ya ce kai wannan fa mata ce. Ya sauri ya miƙa ɗaya daga cikin wayannan yaran matar, ya ce ta shafa mata. Suka wani kalle sa wani irin kallon da yake nufin me yasa ke biki shafa ba to. Haka dai wannan yarinya ta karɓa ta shashafa uwarta da wannan abu. Can ba a jima ba Zairiyana irin ta daina rufe, amma suka ji ta wani dogon numfashi. Ta ci gaba da numfashi kuma sannu. Sai suka runguma juna suna ta mun gode. Kishiran wato Rukunana haka ya zauna da su a cikin wannan gida tsawon kwanaki, yana taimakawa wurin ba Zairiyana magani. Bayan kwanaki kamar guda 4 sai Zairiyana ta fara farfadowa daga hayyacinta. Da taimakon Kishiran yana bata wannan maciji tana ci tana ɗan warwarewa kaɗan. Ta fara samun ƙarfin jikinta, tana ɗan tashi tana ɗan kewayawa. Amma har yanzu wani abin ban mamaki shine ta kasa tuna abin da ya faru kafin macijin na ya sare ta, da kuma bayan ya sare ta duk ba ta iya tunawa. Kawai abin da take iya tunawa 'yan ganinsu da yaranta da kuma Rukunana. Abin nufi ta manta cewa Rukunana Kishiran ne, ya ma taɓa rikida a gabanta amma duk ta manta. Haka dai yaran suke ta kula da ita sannu suna ɗan kewaya da ita waje tana ɗan shakatawa. Wata rana Kishiran shine ke fita da ita waje suna ɗan hira suna ɗan shakatawa. Ba don komai ba sai don taimaka mata ta ƙara warwarewa. Domin irin wa'annan masu matsala ana buƙatar a kwantar musu da hankali sosai. Amma shakka babu, Kishiran baya so ta tuna daidai inda yake rikiɗan nan domin akwai matsala. Har ya fara tunanin yadda zai bullo wannan al'amari. Domin idan ya bari gaba ɗaya hankalinta ya dawo ta tuna kuma abin da ya faru, to akwai matsala. Sai ya fara tunanin hanyoyin da zai bi wajen ganin bata tuna wannan abin da ya faru ba. Don haka sai ya fara yin amfani da hasken zumura domin ya hana ta tuna daidai inda ya rikida ya koma Kishiran. Sai ba hanyoyi kamar da aljanu suke yi. Su aljanu ba sa iya sanin gaibu ko kuma abin da yake cikin zuciyar mutum, sai dai su mai raɗa su canja mai abin da yake cikin zuciyarsa. Shedan aljani ne, tare da sauran tawagarsa na shedanu zuwa suke kunnen mutum su raɗa ko su ringa gaya maka wasu maganganu idan kana sallah da makamantan haka, sai kai kuma ka ringa ayyana abin a ranka.
A taƙaice dai za ka iya cewa aljani bai san gaibu ba, sai dai ya juya tunaninka zuwa mummunan abu. Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.